To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. To yan uwana, kamar yadda aka sani, na muku alƙawari cewa zan kawo muku yadda ake sarrafa 'ya'yan dabino a cikin YouTube channel. To gashi na kawo muku da yarda Allah, cikin hikimar Allah. To amma kafin mu fara ko kuma kafin mu ci gaba, idan wannan ne farkon shigowar ku, muna buƙatar ku da ku yi mana subscribing, ku latsa alaman ƙararrawa, kuma ku yi share don mutane su gani su amfana. 'Yan uwa su gani su ma su amfana, su riƙa yi, su samu lafiya a dalilin ku. Kun yi sadaka jariya. To alhamdulillahi, kamar yadda ake gani, wa'innan dai 'ya'yan dabino ne. Su ne muka yi bayanin yadda suke yin magani a bidiyon da ya gabata. To wannan shi ne wanda yake bi masa, shi yasa muka ce to bari mu kawo yadda ake sarrafa su. To yadda ake sarrafa su, kamar in an same su kamar haka, dumin yawan su gabaki ɗaya, za ku ga akwai ƙura a jikin su, akwai kuma abin dabino a jikin su, akwai abin tsutsa da dai sauransu. To sai a samu mazubi babba, roba ce aka samu, ko kuma wani abu haka wanda yake mai girma, wanda dai suka 'ya'yan dabino za su ci. Inda sun samu ne sai a zuba musu ruwa a ɗan ƙyale su. Idan kuma ba su da datti sosai, to lokacin da aka zuba musu ruwan ma, a nan take za a riƙa yi ana wanke su. Idan ana ci gaba da wanke su, za ku ga ƙurar za ta fita, ƙasa za ta fita, ɗan dabinon da ya maƙale a ciki. Domin idan har bai fita ba, idan aka je wajen sarrafa shi zai kawo wata matsalar daban. Shi yasa ake so a wanke shi kar ya fita duk wani abu da ya manne a jikin shi ko kuma ya liƙe a jikin shi. To a tabbatar da an jira shi an wanke. Za ku ga ruwan yana ta kamar canza kala. To abubuwan da ke jikin shi ne suke ƙara fita. To bayan za a iya masa ruwa na ɗaya, na biyu, ma har na uku, daidai yadda ma'ana dattin na jiki yake. To a yanzu kun ga mun ƙare wanke shi, yanzu mun riga mun tace shi, kun gani babu wani datti a jikin shi. Sai ka ga baki ɗaya sai ƙwallon dabinon kaɗai ya saura. To za a iya samun wani ɗan guri wanda zai iya shan iska, ba dole sai ya bushe rayau ba, amma zai iya shan iska, lemar ta jiki ta fita duka gabaki ɗaya. In aka ga dama za a iya zama sa ƙyalle a nan take, a zuba shi cikin ƙyalle, a ɗan goggoge shi duka gabaki ɗaya kafin a kai ga inda za a ci gaba da sarrafa. Kar ku mance dai ku yi mana subscribing, kuma ku latsa alaman ƙararrawa, yadda duk in aka yi muka yi irin wa'innan shirye-shirye akai-akai, su riƙa shigo muku bi iznillahi ta'ala. To kamar yadda kuke gani dai, gashi an shanya shi, kun gani har ya ɗan sha irin wannan. To ya riga ya ɗan sha. To bayan ya riga ya gama sha gabaki ɗaya, to a wannan gurin ne, idan kana da oven ko idan kuna da oven irin na gasa abinci haka, ko kuma na gasa irin nama ko kaza ko kifi, to za ku iya yin amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, wannan oven ne na yi amfani da shi. Idan kuma ba ku da oven, za ku iya zuba shi cikin kasko, ku ci gaba da soya shi a hankali a hankali, a hankali a hankali. Amma in a kasko ne zai iya ƙonewa. Shi kuma oven in ya tashi, gashin ciki yake yi. Ma'ana za ku ga bayan kamar ma bai gasu ba, amma gabaki ɗaya za ku ga ya riga da ya gasu. Yanzu kun ga gashi nan mun zuba shi, za mu saka shi a cikin wannan oven. Za mu sa mai 'yar wuta wadda take madaidaiciya, ma'ana sama da ƙasa, ƙasa wuta sama wuta. Idan kuma kasko ne, za a iya soya shi a cikin wuta madaidaiciya, yadda ba zai ƙone ba a so ɗanɗanon abin ya fita. To kamar yadda kuke gani, gashi nan dai wannan oven ne mun riga da mun saka shi ciki, kuma gashi nan mun yi control ɗin shi, ma'ana mun kunna, mun ba shi umarni, mun kunna shi, ma'ana yanzu zai ci gaba da yi. Za ku ga wuta daga can ƙasa. Zan kashe fitilar wayata da nake, fitilar kyamarata da nake ɗaukan muku, ina nuna muku. Za ku ga cewa akwai can ƙasa, za ku ga wuta can ta riga ta zo ta kama, ma'ana irin na electric ne. To in shi ne ma, falillahi alhamdu, ya fi sauƙi. Kana zaune ma za ka ji dandanan yayi. Idan kuma kasko ne, to sai an riga da an zauna ana soya, kuma ana kula da shi don kar ya yi baƙi. Kun gani ga wuta can a ƙasa, kuma ga 'ya'yan dabinon, kuma sama ma har wa yau akwai wuta. Sama tana ba shi wuta, ƙasa har wa yau tana ba shi wuta. To kafin ka ce mi, cikin hikimar Allah, sai gashi ya yi daidai yadda muke buƙata. Kun gani gashi, kun gani ba kamar yadda muka zuba shi ba. Za ku ga duk gashi nan ya riga da ya yi duhu in kuka lura. Yauwa. To hakan da ke da wuya, za ku ga har ya yi wani maiƙo-maiƙo a jiki. Duk wani maiƙo na jikin shi za ku ga ya fito, saboda yana da ɗan maiƙo in kuka lura. To bayan an riga da an sauko shi, yauwa, da farko da na duba bai yi da yi ba. Kun gani, zan kusan ya yi da hannu ɗaya, sai in karya shi da yatsata, da yatsotsi na kawai zan karya shi. Kun san ɗan dabino bai sai ka karya shi ba. In ko haƙori ka sa shi, da ƙyar za ka ɓalla shi. Amma kun ga wannan, saboda ya riga da ya gasu. Misali, kun ga wannan shi ba a kai ga an sa shi ba. Kun gani bai karyuwa. Amma in wancan ne wanda aka gasa, to za ku ga ya yi yana karyuwa. Kuma ko soya ka zo ka yi, in kana cikin soya, in ka ɗauko ka ɓalla shi, to shi kenan ya yi. Da ya ɓalle, yanda zai yi sauƙin dahuwa. In a turmi ne, in kuma a blender ne har wa yau,
zai yi sauƙin niƙuwa. To ba tare da ɓata lokaci ba sai muka ɗauko abin juyawar mu kamar yadda muka saba irin bowls ɗinmu sai muka zuba shi a ciki. Kai ma kuma sai ku iya yin haka ko kuma ku juye shi direct zuwa turmi. Za ku ga yana ta maiƙo a jikin shi yanda ka san an sanya masa mai. Yana ta ƙamshi kuma ƙamshin wanda mutum bai taɓa jin irin wannan ƙamshin ba. Yana da ƙamshi sosai. To kamar yadda kuka gani to ni ina da 'yar abubuwa na da nake yin aiki da ita. Ina da irin su da yawa sai na ce bari in ɗauko ƙwaya guda daga cikin su in ɗan niƙa wannan abin gaɗin 'ya'yan dabino wannan da za mu nuna. To amma in ka ga dama kai za ka iya daka shi a cikin turmi. Yauwa ko babbar blender wadda ta riga ta fi wannan. Ko ma a cikin me garin shi dai ake buƙata a wannan gurin. To hakan ke da wuya kawai sai a yi blending ɗin shi. Kun gani za ku gani ɗan lokaci kaɗan gashi nan gabaki ɗaya an yi blending ɗin shi. Idan bai maka ba za ka iya tankaɗewa kuma ka ƙara maidawa. Kun gani dai wannan ya mun haka garinsa ya mun ko Nescafe haka za ku ga garinsa. To kun ga yadda ake sarrafa 'ya'yan dabino za ka ji yana ta ƙamshi shi ba ƙamshin Nescafe ba. Shi ba ƙamshin za ka riƙa jin ƙamshi dai mai daɗi mai annashuwa. To yadda ake yin amfani da shi da wa'incan cututtukan da muka zano a bidiyon da ta gabata wanda yake so shi wannan ne farkon bidiyon da ya ka gani to sai ka koma baya ka ga bidiyon baya. Mun faɗi dukkan irin cututtukan da yake magancewa da yawa. Yauwa to sai a riƙa ɗiba kamar yadda aka gani sai a samu kofi sai a riƙa ɗiban kamar teaspoon kamar haka kun gani. Sai a samu teaspoon aka samu teaspoon sai a ɗiba kamar haka. Yauwa sai a zuba a cikin kofi a saka a cikin kofi sannan kuma yaya ake yi sai a bi shi da ruwan zafi. Tafasasshen ruwan zafi ake zuba masa kamar yadda ake wa Nescafe ko kuma kofi. Kun gani? To in aka zuba masa daidai wa daida za ka ji ƙamshin shi yana ta fita. Ƙamshin shi yana ta fita yana ta tashi. To idan aka zuba masa haka sai a ɗan bar shi idan ka ga dama aka iya ɗan sa ɗan siga ɗan madaidaici. Idan kuma ka ga dama za ka iya shan shi haka nan ko kuma ka sa zuma. To duka waɗancan cututtukan da muka zano a baya mace ko namiji haka ne za a riƙa yin amfani da shi. Sannan kuma bugu da ƙari za a iya kwaɓa shi da zuma a riƙa shan teaspoon. Za a iya kwaɓa shi da zuma a riƙa shan teaspoon. To a irin wannan lokacin ma yana aiki sosai fiye da yadda ake tunani kamar wanda suke buƙatar ƙwarin gaba. Ƙwarin ɗa namiji ƙwarin gaba za a iya kwaɓa shi da zuma farar saƙa mai kyau sai a riƙa shan teaspoon kullum ta Allah a sha teaspoon kullum ta Allah a sha teaspoon kullum ta Allah a sha teaspoon. To daga ƙarshe dai kar a manta da yi mana subscribing kuma da latsa alamar ƙararrawa saboda duk lokacin da muka ɗora irin wannan shirye-shirye namu su riƙa shigo muku kai tsaye. Muna godiya mun gode sosai. Allah ya datar da mu.